wurin haihuwa na asibiti an bude shi kuma zai ci gaba da amfani daga yau din nan. Kaddamar da wannan makaranta a cikin garin Matalla. Zagayen dai da Sanata Ahmad Babakai ta mai wakiltar shiyar Daura a majalisar dattawan kasar nan yake yi. Na da nufin bude ayyukan alkairin da ya yi wa kananan hukumomi 12 da ke shiyar ta Daura. Kananan hukumomin da sanatan ya fara zagayawa tare da 'yan tawagar shi sun hada da karamar hukumar Bindawa, sai karamar hukumar Ingawa da kuma karamar hukumar Kusada. A karamar hukumar Bindawa dai sanatan ya ziyarci sakandare da ke cikin garin na Bindawa domin bude wani ɗakin karatu da aka bunkasa da na'ura mai kwakwalwa, wanda sanata Babakai ta ne ya asasa shi kuma ya kaddamar da shi a lokacin ziyarar. Haka zalika sanatan ya ziyarci garin Doro da ke a karamar hukumar ta Bindawa, inda ya kaddamar da bude wani ɗakin haihuwa tare da ɗakin ganin likita da aka zuba ma kayan aiki na zamani. Haihuwa na asibiti an bude shi kuma zai ci gaba da amfani daga yau din nan. A gurguje muna ma stakeholders na Bindawa godiya da irin wannan karamci da tara da suke mana. Mun gode kwarai da gaske, kuma Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Mun gode Allah ya saka muku da alheri. A rawar dai sanatan ya bude wata makarantar islamiyya a ƙauyen Santar Kanya duk dai a cikin karamar hukumar ta Bindawa domin inganta addinin musulunci ga wannan yanki. A karamar hukumar Ingawa kuwa sanata Babakai ta ya duba wata sakandare a garin Matallawa mai suna Community Day Secondary School Matallawa mai dauke da azuzuwa 3, wanda sanata Babakai ta ne ya asasa ta domin ya samu dama ya kawo secondary school a nan wannan gari Matallawa. Wannan garin tsohon gari ne, cikakken gari ne, kuma garin nan gari ne wanda yan APC suka fi kowa yawa a ciki. Mu wannan rana da aka kaddamar da wannan makaranta a cikin garin Matalla, domin ilimi yana gaba da komai a duniya. Duk mutumin da baya da ilimi yana cikin jahilci. Wannan mun gode. Na farko ina so in tabbatar ma jama'a cewa ba yawon siyasa muke ba. Ba siyasa muke yi ba a nan da yanzu. Aikin siyasa ne, amma ba ita muke ba yanzu. Abinda muka samu izini daga gwamnan jihar Katsina shine mu bi duk inda ayyuka suke, da wanda aka bude da wanda ba a bude ba mu bi, wanda aka bude mu sa alheri, wanda ba a bude ba mu bude a ci gaba. Wannan azuzuwa da aka yi an yi su ne a shekara ɗaya domin garin Matallawa ya amfana da secondary school. Kazalika dai duk a lokacin zagayen sanata Ahmad Babakai ta ya ziyarci karamar hukumar Kusada da ya kaddamar da ayyukan da ya gudanar domin ci gaban yankin, da ya duba azuzuwa daban-daban da ya asasa domin inganta karatun firamare da na sakandare a wannan karamar hukuma, da tuni ya hananta su ga hukumar ilimin bai daya ta jihar Katsina. Sanatan dai a lokacin ziyarar ya samu rakiyar mataimakin shugaban jami'ar APC na shiyar Daura Alhaji Usman Kusi tare da ma'ajin jami'ar APC na jihar Katsina Alhaji Yusuf Nuhu Kankiya da tsohon kantoman riko na karamar hukumar Bindawa da sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.